A'a, kai, wanke ni mu. Gogarma manyan gari. Ya labura. Ya na ganka da kuzarinka sai dara kake kamar saurayin dan maraki. To ba dole ka ganni ba. Baki ya bude an riga an sallace, yanzu kuma sai harka. In gaya maka da fushin abinci na waye garin sallah. Ai yanzu ma wata oda na bayar ta gumaguman tuwo da sauran abubuwa an gaya maka ina so in ci gaba da afkawa. Kai ba jira, kawai da gai sai unguli ta koma gidanta na tsamiya. Ai abinci ya shiga uku a gurin gogarma. Bari ka ji gogarma. Ni ina da shawarar da zan baka. Kamata ya gogarma. Ka jura na tsawon wata ɗaya cir. Ina na kwana 6. Sai ta shawal din ne kamata ce ka dora. Haba ta nimu. Kuma in wata guda bana ci da rana kuma kawai abu ya zo kuma kawai sai a ce min daga yin sallah kuma in zo in zabar wani sabon azumin ya bari in cike ramukan da na sami gibi mana a cikin su. Ka ga gogarma kar ka tashi hankalinka. Mutane ba sa fahimta shi fa ba ta aka yi lalle sai ka yi su shi da cir a jera ba. An baka damar zaka iya yi kai ɗaya ka huta ka kuma yi ka huta har ka gama. Kuma banda abin kama duk fa abin da kaga Allah ya ce bayi su yi akwai hikimarsa a ciki. Wata ɗaya cir kai fa baka zuba cikinka abinci. Cikinka dan ya samu saiti. Yanzu kuma daga buɗe baki sai ka zo kawai ka ta afkawa cikinka abinci. Shi yasa aka ce ka bi da wannan 6. Kaga a hankali yau ka ci gobe ka huta gobe ka ci jibi ka kici a hankali sai cikin ya saba sai ka zauna lafiya. Amma yanzu in ka wawake cikin ka kai ta rubutawa ƙarshe sai kuma ka zo ka samu matsala. To gaskiya na yadda akwai falala amma dai yunwa nake ji ban Allah na farillan nan shi aka dora mu kuma nayi kuma yanzu kawai abinci na ba zan ci yanda nake so ba bayan duk gibin da na samu na wannan watan yanzu nake so zan ciki abina kuma kawai sai ka zo kuma ka daso min da wani abu a bari in gama da radadin wancan tukunna man nake so zan ci gaba da ambula daga baya ai abin da zan yi. Ina da kai gogarma gardama. To ga wata garabasa kafiya da taurin kai a'a ne so nake ka amfana yadda fa malamai suke fadar falalar 6 shawwal din nan idan kai azumin ka na Ramadan ka zo ka dora da 6 shawwal din nan ladan azumin shekara cir haka malamai suke fada Allah zai ba to Allah ya karba mana to kai baka ya kace ganin in ka samu wannan a tanimu kada abinci na ya huce zan je in karasa aika shi ta nan ta shiga ta fita ta nan wannan bawan Allah yana da matsala kai ba za ka taɓa fahimtar rayuwa ba kawai kai burinka ka ɗora wa cikinka abinci to in kana ci ma malamai fata suka yi ɗan bar waje na shan iska amma shi ba ruwansa Allah ya kyauta sani aiki da ya same mu ai gaskiya dai kai dai gogar ma dai wallahi ba ka ji na yi taimaka magana akan wannan abin ai a ce mutum wai saboda Allah kai shikenan an gama azumin nan amma ka ce kai sai ka tada komadar abinci ka sani fa ciwar shi fa abincin nan kowanne fa akwai mazaunin sa akwai lokacin da ya kamata a ci shi akwai abincin da in ka gwamutsa su to matsala ce fa babba zai iya zame maka guba a cikin kai dai ka zama tattara bunduna alaikum salam lafiya karka jijjiga ka san halin sa da yadda cin abinci abinci ya ciye masa yawa yanzu haka sun turin mu na 5 kenan kaji ai ba shawarar da ban bashi ba akan cewa azumi akai ciki kuma lokaci ɗaya a zo a ta afka masa abu ba limit akwai matsala a gaskiya ne kaga shi to muje wai gudawa ce ta ce mana ba ta feshi dai ko a to ba ta yi dai zai zubo ana zai zubo uzu billahi da mai